malam yace an karbo hadisin daga al-Mughira ibn Shu'ba. Al-Mughira ibn Shu'ba aje mun taba bayanin sa ba da dadewa sosai, shekaru da yawa. Iya daga cikin manyan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda mu ake masa kunya da Abu Abdullah. Wasu malamai sun ce ana mai kunya da Abu Muhammad. Wannan sahabi malamai sun ce idonsa ɗaya ya samu matsala ya tafi, ya makance. Wasu sun ce lokacin da aka je yakin Yarmouk ne. Wasu sun ce a lokacin da aka je yakin Al-Qadisiyya. Aisha radiyallahu anha kuma ta rawaito cewa an samu kisfewar rana ne kawai sai ya je kallo sai idonsa ɗaya makanci. Ya da hadisai 12 cikin Sahih Bukhari da Muslim. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito guda ɗaya, Muslim ya rawaito guda biyu, infiradi kenan. Sannan su biyu sun yi ittifaki akan sauran hadisai. Wannan sahabi ya shahara da me? Da kaifin basira, da hangen nesa. Malamai suna kiransa dahiyatun min duhatil arab. Dahiya ne, aka ce maka dahiya idan ka shiga a duk lokacin da ka shiga tsaka mai wuya to kana da dabarun da zaka fita. Take ba sai ka zurfafa tunani ba, a take kawai zaka yi tunani yadda zaka fita daga wannan matsala. Yayi gwamna a zamanin Umar ibn al-Khattab, yayi gwamna a Basra, yayi gwamna a Kufa, a gurare da yawa. Yayi gwamna a Bahrain. Wani abu ya faru tsakaninsa da mutanen Bahrain. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya tura shi Bahrain da zanto gwamna. To sai ya dan takura musu haka sai suka tsare shi. Sai suka yi karansa wajen Umar ibn al-Khattab. Shi kuma sai ya cire shi. Dan ba a dora mutane shugaban da ba sa so. Ko a sallah ne fa. Idan mutanen masallaci bakin su ya haɗu ba ma son wannan libami. Me za a yi? Amma qauman wahum lahu karihu. Sai a cire shi. Sayyidina Umar ibn al-Khattab sai ya cire al-Mughira ibn Shu'ba daga shugabancin Bahrain. Dadda haka hankalin mutanen bai kwanta ba. Suna ganin at any moment za a iya dawo musu da shi. Sai wani shugabansu sai ya tara su. Sai ce ko san me zamu yi, wannan mutumin dawo mana da shi za a yi. Kawai mu kulla masa wani makirci kawai yadda ba za a dawo mana da shi ba. Suka ce me za a yi, sai ce yanzu dukkan mu baki da mu tara kuɗi. Dinari 100,000. Idan kuka tara ku bani, ni zan tafi da wannan kuɗi zuwa hadakwatan musulunci. An samu Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Zan sanar da shi cewa wannan kudin abinan dinari 100,000 al-Mughira ibn Shu'ba ko Shu'ba ibn Mughira shi ya bani, shi ya saci wannan kudi daga Baitul Malil Muslimina ya bani in rike masa, shine na dawo maka da shi. Ana ai ba yau aka fara sharri ba. Sai suka aikata haka, suka tara kuɗi suka bashi dinari 100,000 sai kawo Sayyidina Umar. Daga ina ne wannan? Yace al-Mughira ibn Shu'ba. Gwamnan da ka turo mana shi ya aikata wannan. Sato waye ya bani in boye masa. Yace aje a kira min al-Mughira ibn Shu'ba. Sai aka je aka kira shi. Ga ɗaya daga cikin talakawanka yana kokawa akan ka ga kuɗin da ka bashi, ka sata ka bashi. Ya ɓoye maka. Me za ka ce? Ya ce haka ne ya Amirul Mu'minin. Ni na saci. Amma kuma abinda na sata ba 100,000 ba ne, 200,000 ne. Haka shi ma shiga ko? Wannan shi ne dahiya ɗan ai. Yace Amirul Mu'minin 200,000 na sata na bashi ya boye ba. Sai na Umar yace me ya kai ka, yace alhajatu wal iyal, ina da iyalai da yawa, ga yara
ga bukatu sun yawa a gafarce ne a yafe ni. Sai ce to kai kuma zo, nawa aka baka? Yace ya amirul mu'minin kai hakuri wallahi zan faɗi gaskiya. Daga nan sai bayanin gaskiyar lamarin kawai. To shi yasa ake buƙatar mutum ya zanto mai kaifin basira, idan ka shiga wani yanayi irin wannan kar mutum rawan jiki ya kai shi ya halaka. To Allah ya ƙara yadda gare shi. Ƙala shi ke cewa kasafat shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An samu kisfewar rana a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yawma mata Ibrahim, sai yayi daidai da ranar da ɗansa Ibrahim ya rasu. Faƙalar nasu sai mutane suka ce kasafati shamsu li mauti Ibrahim, rana ta kisfi domin mutuwar Ibrahim ɗan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shamsa wal qamara la yankasifani li mauti ahadin wala li hayati. Da rana da wata ba sa kisfewa domin mutuwar wani ko domin rayuwarsa. Fa idza ra'aytum, idan kuka ga irin wannan, fa sallu wad'u Allah, ku addu'a, ku sallah, ku roki Allah. Wannan hadisi yana cikin sahih Bukhari, kitabu salatul kusufi, babu salati fi kusufi shams.